Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni Tijjani Abdullahi Asase, yanzu na waye gari na ga an kore ni daga Kano Dubanga. To alhamdulillah Allah na gode maka da aka cire, ban sani ba ko da kanan zuwa dare za a kore ni daga masana'antar fim ko kuma da kanan zuwa dare za a kore ni daga duniya gabaki da. To na gode Allah, ni da dama abin da ya zaunar da ni cin zarafin manya da wulakanta mutane da ake yi, kuma ni inda na gani sai na yi magana, ban yadda a zalunci wani ko a ci mutuncin wani ba, ko wani na gani sai na yi magana. Kuma ni Allah ya sani ban taɓa wulakanta babba ba, kuma duk mutanen da suke masana'antar fim sun san ina girmama na gaba da ni, ba na cin zarafin wani, kuma ni ba na son a ci zarafin wani, kuma ba na son a wulakanta wani. Wannan shine kawai rijin dina, hassada da baƙin ciki da ginin ƙyashi da wulakanta bawa da tozawa bawa asiri a cikin Kano Dubanga a ci gaba da yi. Mu mun fita alhamdulillah, kuma in mutum ya isa ya tare ni ido da ido ko gaba da gaba ya ce mun zai kore ni shi kuma koyi mun wani abu. Na gode, thank you.